sani ina san ki ban san ki ɓata ruhinki ban san ki ɓata ruhinki in ka kinye ba zan ji daɗi ba. Kullum da kai nake nazari a zuciya ina buri kan ka nake da alkhairi a gare ka ban nufi da sharri ba. Tauraruwar cikin mata Nafisa zo ki fuskanta gare ni kin facintinta daga kanke ba za na sake ba. Farin wata masoyina kai ne dukan tunanina na riki san ka har ƙauna alina so ka ba da wasa ba. Ya sahibar cikin mata na fi san ki ba za na daina ba.